Yaushe za mu rubuta jarrabawar JAMB ɗinmu ko kuma yaushe za a rubuta jarrabawar JAMB? Wannan tambaya ce sosai da ke zuwan mana musamman ga ɗalibai da suka kammala registration ɗinsu na JAMB. Sai tambayar yaushe za a rubuta jarrabawar ta fara fitowa. Domin bayan kammala rijistar su akwai slip da ake badawa wanda ake kiran shi da registration slip. Ɗalibai za su ga cewa a jikin wannan slip babu rana, babu guri, ko babu lokacin da za su rubuta jarrabawar su ta JAMB. Hakan yake sanyawa tambayar a ina za a rubuta ta fara fitowa. Ɗalibai suna tambayar a ina za a rubuta, a ina za a rubuta ko kuma yaushe za a rubuta. To domin sanin wannan abin da yake faruwa shine a lokacin da ɗalibi ya kammala rijistarsa ta JAMB, slip ɗin da ake bashi sunansa registration slip. Daga baya idan jarabawa ta rage kamar kwanaki kaɗan ko kuma makonni kaɗan, JAMB tana ba da dama a ƙara cire slip wanda ake kira da reprinting. Wannan process ɗin shi ake kira da slip reprinting. A jikin wannan slip ɗin wanda ake kira exam slip, a jikinsa za a ga rana, lokaci da kuma gurin da za a rubuta jarabawar JAMB. Da haka ku ci gaba da bibiyar mu. Insha Allah za ku samu sanarwa da zarar an buɗe cire wannan slip ɗin. Za mu sanar da ku ta ɓangaren mu, wanda a jikin shi ne za ku ga rana, lokaci da kuma gurin da za ku rubuta jarabawar ta JAMB. Da haka a ci gaba da bibiya. Allah ya ba mu sa'a.